sadauki biyu namijin gaske, namijin gayya namijin taro. sadauki za a naɗa yanzu, Bello farba kai za a naɗa yanzu. Bello farba kai za a Allah naɗa. ubangiji ke kamin da gida lafiya a ce miji ya hita tun da swahe hita ta waɗu wata ba ga mai gida ba. Allah ubangiji zai shiga ni shi na bar in tashi da aiki kanci ko dai bada na gama aiki. Assalamu alaikum. A'a to alaikum salam. A'a mai gida? Sannu da zuwa. Yawwa sannu ka dawo gida. Ban gane ba mai gida. Ban gane ba ki gane ba. Me kika ni? Ban gane ba. An shi. Ya an shiri. Rike ko da Me za rika ba? In rika ni. Mai gida, shin wai raɗe din da shin wani kaje auren da za ka yi shi na da ma za ka yi min. Na ga akan kala biyu, shadda kala biyu, waɗanda kala biyu to haka ni ka min bi guda yana guda. Lallai namiji kanin ajali. Mai gida ni za ka ce wallahi kina wa kan kiciya. An shirya ka. Wallahi mai gida sai dai in yi azumin ka 60. Na rantsa da Allah mai gida ina azumin ka 60. In dai ka ce ka yi wa milki shi a cikin gidan ka wallahi mai gida in faɗa maka. Ta ƙaƙa za a yi mana zaune lamai lahiya da ke in ta yin ƙaro aure. A to ina ta jin rage raɗi dan shi na. Me za kan Allah na ka ƙoƙarin su haɗa ni da ke. Wallahi. Ban wa yadda saboda na san namiji kanin ajali na mai gida. Wallahi ba ni yadda. To shambari gane ya fahimci duk abin da naka son ki gane ba ki gane shi. Ina nika ganewa. Shin wai in tambaye ka shin wai tunda uwar sahiya wai tunda sahi kana ina ka tai. Faɗa min. Da na taho ke bari ko zaunawa na yi in faɗa miki abin da ya tsaye san balle ke tashi da bala'i. Mai gida na injiniya Rabi'u Hassan Bello Abba shi ya aikan tun da kwarar swahiya ina rabon ankon naɗin sarautar mai gida ne Profesa Bello Rabi'u Alƙali. To ka ce mini sadaukin dogon daji mai gida. To sadaukin nan na dogon daji shi za a koma sadaukin sabon birnin Sheikh Jibi. Lallai ko mai gida tabbas ko wagga sarauta da an ka maimaita an ka bashe ta lallai ko ta cincinta a bashe ta inda ya dace. To an kwanna da To yan bala'i. To mai gida. Wanga. Ai ba aza abin da arziki na ba. Wanga. To. Wanga shi ko. Ki aji. To. Shi ma za mu yi wannan ne na aji. Wanga cikin su zaɓen nan gwada. Magani? To mai gida. Wallahi. Kaga ni so nika mai ko da ya kala ako kaga akwai irin haka da nan. To a dauke ka. Kawo ita ka duka. Wanga da ki gani. To mai Ta gida. DSP mai murhuta Umar Dan Balaje. To. Shi ma akai mai. Ke bari in faɗa miki. Mallan Sakiru uban doman Sakkwato. Shi ka gayyata shi a uban buki shi a kowa shi a shugaban taro. Madugu uban ta iya kenan. Mallan uban doma ba? Wallahi dan fara guda suka rabo da profesa. Sai ya zo waɗannan. Sakkwato tun da swahe ta tafi wata aikin da nake kenan rabon ankon ga na naɗin sarauta Wallahi mai gida hadda baki na ga kai. Ba dole ba. Sai hankali mai gida. Ya na iya. Wannan sako ne daga injiniya Rabi'u Hassan Bello Abba.